Masarautar Hausawan Turai, ƙarƙashin jagorancin mai girma Alhaji Siraju Jan Kaɗo, Sarkin Hausawan Turai da mai girma mayaƙi Abubakar Mai Gizo, wazirin Masarautar Hausawan Turai, suna farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki bikin naɗin sarautu da dama da wankan sarauta. Wanda za a yi wa mayaƙi Abubakar Mai Gizo, Sarkin Tambarin Nijeriyan na Turai, za a masa wankan hakimin Nijar, ɗan darman na Kano, Prince Dr. Bello Ado Bayero, wanda za a naɗa shi wamban masarautar Hausawan Turai. Sai Dirimin Zazzau Dr. Bello Lawan za a naɗa sa makaman masarautar Hausawan Turai. Sai Hamadu Ali Bashir Dufutin Kamaru, wanda za a naɗa shi turakin masarautar Hausawan Turai. Sai Hamadu Yakubu Mai Duwala, wanda za a naɗa sa jakadan masarautar Hausawan Turai. Sai Haruna Cizo Jamani, wanda za a naɗa sa sarkin samarin Turai. Sai ƙungiyoyin sarakuna na gargajiya daga Nijar, Najeriya, Kamaru da ƙasashen na ƙetare daban-daban da za su halarci wajen taron nan. Sarkin Murya Alhaji Mutari Musa, sai Sarkin Kotile Alhaji Mumunu Hamudu Nijar, sai Sarkin Karma Alhaji Nuhu Nijar, sai Sarkin Musulmin Amerika Alhaji Yahuza, sai Sarkin Faila Holland Salihu Gambo, sai Cik Haruna Belji. Sannan manya-manyan baki da su halarci gurin sun hada da ambasadan Nijar, Najeriya, Kamaru, da ambasadan Sudan, Ghana, Senegal, da ambasadan Gabon, Chadi da Burkina Faso, da ambasadan Cote d'Ivoire, Central Africa da kuma Congo, da ambasadan Togo, Benin da Mali. Da kuma 'yan kungiyar Association Sudanese na Europe, ma'ajiya Hajja Hamchet Awaisu Ahmad Daniel Sudan, sai Abubakar Garkuwa Kano, sai Abdallah Sudan, Liman Nazir Ture, Modibbo Abdu, magajin Malam Baba Kimati, magatakarda Labaran, Jakada Yunusa Dauda, Haji Daɗi Ismail Ali Abdul Bilal Abdul Aziz. Sannan wannan taro mai albarka zai samu halartar manya-manyan 'yan jaridu kamar irin su Nazir A Hausawa da Abdullahi Sada Tankwa Kamaru da Abdurrahim Almani da Muhammad Sani Kano Nigeria da Sarkin Hausawan Sudan da Sala Kamarin Almani da Zuwairu Balji da Sarkin Zangon Landres. Sannan kuma wannan taro mai albarka zai samu ziyartar fitaccen jarumin wasan Hausa, fitaccen mai bada umarni kuma fitaccen mawaƙi, wato Adamu Abdullahi Zango, wanda aka fi sani da Adam A Zango, tare da mawaƙin gidan sarautar nan Nura Countryman. Wannan taro za a yi shi 23 ga watan Jun shekara ta 2018 karfe 10 na safe a birnin Paris.